Barka da zuwa W Hausa TV. Allah ya mana da kyau. Ga an yi noman amma ba kuɗin taki. Ba kuɗin taki. Kai kullum ba ka da aiki sai dai ka zo ka tare mu a gida. Yanzu kuma zaman me kake yi? To Lare me kike so na yi? Na je gonan zan zuba taki yayi tsada kawai. Ni kake daga wa murya kwano? Allah baki hakuri. Ni kake daga wa murya? Ai gaskiya nake gaya miki. Gaskiya ne. Allah ya baki hakuri. Wallahi ku ci gaba, Allah ku ci gaba, Allah ku ci gaba. Ba halaka ba an ka balla na shi kwano Wannan mata ba yar arziki ba. mata zo mu je gidan Wallahi wannan yarinya masifafiya ce kuma bala'i. a to kai ma ka je ka auro yarinya da ba sa ka ba sai gana ma azaba take Oh, zo mu je gidan zo mu je gidan a haka ake rayuwa Allah nake gaya ma. ke na abin da kike kin kyauta kenan Malam da ka taka. to ina ji ina ji Wannan mutumin da kake gani ba mutumin arziki ba. kai wallahi mutumin banza ya munafiki ne kai da ganin ka baka da gaskiya To. wannan mewar Allah tana da hakuri kai dai munafiki ne wallahi To. Ya za ina zo. ka ji ko kai abin da nake so in ga ma shine wannan yarinya kana ga haƙƙinta kana cutar da ita To. a shari'a gaba ɗaya wannan zaluntar ta kake sauwaƙe mata kawai ka sake ta Ya sake ni kuma? ya sake ki Ni za ka ba wahala auruwa zaki ba ko ni nan zan yi aure kawai ka bata takardar Kai dai mutumin banza ne wallahi. Ni za ka W Hausa TV.